To kamar yadda kuka sani, Hamster sun ba mutane dama su je su yi connecting exchange nasu wanda suke so su yi claiming tokens nasu a ciki. It's either ko Binance ko Bybit ko OKX ko ne. Idan kana so za ka je ka yi connecting wallet address naka da memon ka. Idan sun zo yaba airdrop za su tura ma directly ciki. Yanda za ka yi shi ne haka. Idan ka buɗe Hamster zai nuna ma nan, sai ka zo wajen airdrop ɗin nan ka buɗe. Idan ka buɗe sai ka yi selecting exchange da kake so. Ni na zaɓi Binance. Idan ka zo nan, in ka zo nan baka da account sai ka yi selecting na sama. In kana da shi kuma sai ka yi selecting less habit na ƙasan kenan. Sai in ya kawo ka nan sai ka je ka buɗe Binance. Kana buɗe Binance sai ka je kan wallet ɗin nan. Sai ka taɓa deposit ɗin nan. Yauwa sai ka yi searching, sai ka je searching can sama. Ka yi typing HMSTI. Idan ya buɗe ma sai ka yi selecting Hamster kenan. Sai ka yi selecting Toncoin. Sai ka copy wallet address naka. Sai ka zo ka yi pasting wallet address ɗin anan. Sai ka koma ka copy memo na ƙasan. Sai ka zo shi ma ka yi pasting a ƙasa. Ka tabbatar ka kofa duka ka zo ka ajiye fa in ba ka ba zai wuce ba. Haka ba za ka iya samun matsala. Idan ba memo nan kuɗinka ba zai zo ba. Sai ka danna save and choose. Ka jira shi ya gama processing. Shi kenan ka yi riga da ka gama. Sai mu jira zuwa ranar da za a yi launching token ɗin. Za a sake mana shi a cikin wallet address namu. Allah nuna mana. Amma za ka iya fuskantar delay wajen confirming na abun. Dan ni nawa ma yake yi kawai na haƙura na bar shi sai gobe. So kai ma za ka iya bari gobe. Ina ga abun kaman har yanzu setting nasu bai zo na daidai ba ne. So za ka iya jira gobe ka yi. Wannan dai na yi bidiyon ne dama for information purpose.